A wani gari da ke gabar teku mai suna Tarabulus, aka yi wani mashahurin attajiri, ɗan kasuwa, marowaci da ake kira Alhaji Buba Dan Bauri. Yana da wasu tsofaffin takalma da ya kasa canzawa saboda matsolacinsa. Saboda yawan faci da ya yi ta musu, takalmin sun yi nauyi sosai, sun karkace ta ko'ina, amma baya iya rabuwa da su, don kada idan ya cire su ya ba wani. Duk garinsu kowa ya san waɗannan takalman nasa, har akan buga misali da su. Wata rana Alhaji Dan Bauri ya yanke shawarar rabuwa da takalman nan nasa don ya huta da tsegumin mutane. Dan Bauri ya ɗauki takalminsa ya ajiye su a wani makewayi inda mutane ke zuwa don biyan buƙatarsu. Ya ce watakila a samu wani mabuƙaci da zai ɗauka. An yi daidai wani ɗan sarki ya shiga wurin, ko da ya fito barawo ya ɗauke takalminsa. Da askarawa suka ga takalmin Dan Bauri sai suka je suka kama shi, suka tuhumce shi da ɗaukan takalmin ɗan sarki. Suka yi masa matsiyacin duka, sannan suka kai shi ga alƙali, aka sa ya biya kuɗin takalmin da aka sace, kuma aka ɗaure shi. Daga bisani aka sake shi, kuma aka ba shi takalminsa. Sai ya je ya jefa su cikin juji. Akan hanyarsa ta komawa gida ya shiga kasuwa, ya sayo wasu irin manyan kwalaben ƙarau da turaren almiski a cikinsu, da nufin idan ya dawo gida ya aika da su ƙasar waje don a sayar ya samu gagarumar riba. Da ya zo gida ya shanya manyan kwalaben na a tsakar gida, sai ya ji ana sallama. Kafin ya amsa sai ya ji an ƙyaro masa takalminsa ana cewa, ga takalman ka nan ɓarawo ya sace, na tsinto maka su. Ƙyaras takalman sun faɗa kan kwalaben turaren duk sun kashe su. Ya ruga da gudu, bai ga kowa ba. Ashe wani bawan Allah ne, ya san shi kuma ya yi haka ne da kyakkyawar niyya, don ya yi amanna Dan Bauri ba zai iya yarda takalminsa ba, kuma tun da ya jefa masa su ya yi tafiyarsa. Alhaji Dan Bauri ya ji duk ya tsani takalmin nan, sai ya jefa shi a wata magudanar ruwa kusa da gidansa. Yana ganin ya huta, ba wanda zai sake ganin takalmin. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai magudanar ruwan garin duk suka toshe. Aka zo da ma'aikatan shara suka tona magudanai, sai suka tsinci takalmin Alhaji Dan Bauri. Nan take aka kai ƙararsa ga alƙali, ya sa aka yi masa bulala gami da tara da zaman fursuna na wata ɗaya. Bayan ya ƙara zaman fursuna, sannan aka hannunta masa takalminsa. Alhaji ya shiga damuwa matuƙa, ya zauna ya yi tunani, sai ya je jefa takalmin nasa a teku. Bayan ya wuce, wani mai kamun kifi ya zo da homarsa. Garin kama kifi sai ya farauto takalmin Alhaji. A ransa ya ce, lallai waɗannan takalman sato su aka yi, bari in maida masa da shi, zai ji daɗi sosai. Da aka kawo masa shi, sai ya ɗaura akan katanga don ya sha iska kafin ya yanke shawarar yadda zai yi da shi. Wata mage ta zo ta gan shi kamar nama, ta sharɓa ta ruga a guje tana tsallaka gidajen mutane. Ko da tayar da shi, sai ya faɗa kan wata mata mai ciki, ta firgita ta suma har ta yi ɓarin cikin nata. Mai gidanta ya ɗauki takalmin ya nufi kotu wurin alƙali. Aka kira Alhaji, ya yi rantsuwa bai san yadda aka yi ba, amma kuma shaidu sun tabbatar takalminsa ne. Don haka alƙali ya yi masa tara, sannan ya sa shi biyan diya, ya mayar masa da takalminsa. Kashe gari sai Dan Bauri ya fita bayan gari da nufin ya yi gina ya rufe takalmin nan ya huta. Da ya tafi bayan gari bai sani ba an yi kisan kai, kuma an tarar da wata jakar kuɗin wanda aka kashe an rufe ta cikin ƙasa daidai wurin da aka yi kisan. Don haka sai askarawa suka laɓe suna jiran wanda zai zo ya tona ya ɗauki kuɗin su kama shi, tunda sun san shi ne ya yi wannan ta'addanci. Da ya zo sai ya ajiye takalminsa, ya sa fartanya yana gina. Sai suka fito wuf, suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da shi ba. Dan Bauri ya sha ɗan karen duka, kuma ya kasa kare kansa. Daga ƙarshe aka kai shi wurin alƙali aka ɗaure shi, tare da biyan tara mai nauyi wadda ta kusa tsiya ta arzikinsa. Da Alhaji ya ga duk dabaru sun ƙare masa, sai ya bari sai da dare ya raba, ya fito ta jikin gidansa yana gina don ya rufe takalmin nan. Sai maƙota suka ji ƙaran fartanya, suka fito suka kama shi. Sai ya ce shi fa yana gina ne don ya rufe takalminsa. Suka ce dama an taɓa kama shi da satar takalmin ɗan sarki, don haka suka kira polisawa suka kama shi. Kuma ƙarshen labarin dai ba daɗi. Daga ƙarshe Alhaji Dan Bauri ya tafi wurin alƙali, ya kai ƙaran takalminsa. Ya ce ma alƙali, don Allah ka rubuta takardar barranta tsakanina da wannan la'anannen takalmin. Ya azabtar da ni, ya halaka mani dukiya, kuma ya zubar min da mutunci. Daga yau ba ni ba shi, kuma duk abin da ya janyo ba ruwana. Darasi:
rowa sanadin tsiya ce, wanda bai ji bari ba ya ji huhu, wanda ya taka sawun ɓarawo shi ma ɓarawo ne.